fara ƙauna sai ki taho ki daure ki zo da farar aniya. Ki daure ki zo da farar aniya, ki min rana na baki zuciyata sai ki rike ki jiyo zance na akan sanki yau na yau da mara baban kwana nake amsa dukkan soyayya cikar kudirina ki min tanadi na kalaman so ki bangar kauna ina son ki kimi na alfarma so ya kama ni da san gaskiya na aminta da ke ba kyaban haushi kyakkyawa fara mai tarbiya dole na yi rarrashi ina son ki sosai kin gane gafuran so amshi mai kwalliya mai kyanta ko ga turaren kamshi ni dai gaskiya kin ruɗa ni kin harban mashi soyayyar mu kowa ya shaida na so ki so ni. Kuma za na rike kina kallona kin yi min halacci na gane baki sana a rana ni ma dole in nuna miki so cikar kudirina na same ki lallai na dace a bar farina na miko akalan soyayya zo ta wonan jani ina ji da ke soyayya tana zuciya zamana da ke ya sa gashi kin tausaya kina yin ado kyakkyawa ke ce gimbiya wajen kwalliya kin zarce mutan indiya ina son ki ne ki dube ni cikin zamani burin zuciya baya cika idan babu ke